haka nake civil defense ne kai dan kwameti ne kai yellow fifa ne ko kai ko dan sanda ko soja baka da wani position da kasa ta sa maka hannu kawai aikin ka ne na sa kai da kai zaman sa ido duk macen da kuka ga Allah ya rafa mata asiri tayi sura ta kyau zananta ya fita kwarai sai ku sa mata ido ku dauki karan tsana karshen sunanta shine karuwa Allah ya shirye ku.